الحمد لله يزور من كشبه ورمان ينبعي wannan fage da tarin albarka wanda zamani aka yi makasudin yin sa dan yin wani abu wanda ya shafi jalibin sayyidina rasulullahi kuma daga bakin daga gurin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai babban tebur wanda yake anan da zai ci mutum 12 zan roki manyan baki wanda na kira sunansa ya Hausa mai zauna a matsayinsa yanzu zan ambaci mutum na farko wanda shine ya gano abin alkhairi yace yaji ya gani da yace yaji ya gani sai Allah kuma ya sake jingina da al'amarin sa kamar yadda muke sa ran Allah zai sake jingina da al'amarin sa da fanni wannan baba kanku bane mutum ne mai kula da al'amuran mutane mai kokarin ya za a yi matasa su ci gaba mai kokarin ya za a yi wanda ba shi da shi ya samu mai kokarin ya za a yi harka ta addinin mu ta sake inganta ya gyara ta jama'a ba wani bane shine honorable Sha'ban Ibrahim Sharada wannan gobe ne dan Allah kuma ta babban ta cikin rudu da farin ciki bismillah ji ku ji dora jama'a ku masa kafara Allahu akbar kai kai ne da mutum to ai ni ma tare ne mutum Allah mutum ya fara ba mu tsala do aiji to sare ne da masu yin annabi ah wannan ba Allah kun ga ta sawo sa kuma na jin zai daga muku hannu ya gaishe ku duk da ya ka Allah zamu ta mata jama'a ai masa kafara Manubadaya, gani da ku gaba daya, manubadaya. We so skira.